الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبي ومولانا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد الذي ما ولد مثله في الوجود ولن يولد مثله قط. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. وصل وسلم على سيدنا محمد بحر أنوارك ومعدن أسرارك ولسان حجتك وأنوس مولاكتك وإمام حضرتك ودريء شريعتك متلذذ بتوحيدك الإنسان أين الوجود والسبب في كل موجود أين الأعيان الهلكك متقدم من نور ليائك. صلاة تحل بها عقدتي وتفارج بها قربتي وتنقل بها أسنتي وتقلي بها حاجتي. صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عني يا رب العالمين. عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وجرى به كلمك ونأبى به حكمك وأحاط علمك والسبقات به مشيئتك وأحصى إرادتك وشهدت به ملائكتك وعدد الأمطار والأحجار الرور وأوراق الأشجار وأموال البحار ومياه العيون والأرض والأنهار وجميع ما هلك مولانا من أي زمان إلى آخره وما ملا فيه بالليل والنهار والحمد لله العزيز الغفار ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر ومقدار العظيم محمد رسول الله. سيدنا أمين الله da ta da isa ta da soyayya ta su ƙara tabbata ga shugaban da ya kowa matsayi, annabin da duk ya yi kowa isa da daraja, karimin da ya yi kowa mutunci da izza, wanda shine kadai a fadar Allah yake Muhammadu, yaddade a Allah yaddade a bayan Allah, karimi ba abinci na tsuwa da tsafta, wanda shi kadai ne a Allah yake Muhammadu. Ce Habibullahi wanda duk halitta Allah shine cikakken masoyi, karimin da ya cika Allah daidai yawa Allah daidai ya zo bayi da daidai ya ada mu akan daidai kai mu zuwa ga daidai. Annabin da a halitta shine kadai wanda ya san Allah, ya gane shehu Allah kuma muka san Allah da wanda Allah ya ba Allah shine shugaban bayan Allah annabin Allah Muhammadu Rasulullah. Wanda shine kadai na tace a cikin natsatsu, amintacce a cikin amintattu, yaddade a cikin yaddadu, karimi a cikin masu girma, tsaftatacce a cikin masu tsafta, sannan wanda Allah shi ke so yake so duk wanda ya so shi, yake girmama wanda ya girmama shi, yake mutunta wanda ya mutunta shi, yake darajanta wanda ya darajanta shi, shine kadai Muhammadu Rasulullah. Muna wa Allah godiya cikin rahama tai da soyayya tai da ya tara mu ga garkar da azar an santa cikin ambaton manzon Allah, wanda ba a santa da komi ba sai da jinjina wanda ya kowa girma, karimin da ya kowa matsayi kenan, wanda a cikin da'ira ta Allah ba a santa cikin komi ba sai wurin ambato, wurin shauki, wurin faɗakansuwa da ƙaunar wanda ya kowa matsayi, shine annabi Muhammadu, wanda yake duk wanda ya san wa garka ya santa garkan ishiriniya ce, wanda idan aka ce a baje ishiriniya a shiga cikinta a baka da karatu gare ta sai ka ji babu wani littafi wanda yawa annabi yabo ya kwaɗi girma ya kwaɗi matsayi ya kwaɗi daraja irin yadda alfadadi ya kwaɗi annabi Muhammadu wanda da ka ji ishiriniya kai ka san an kai ƙarshen zance in dai cikin manzon Allah ne. Sai sa shehu na Usmanu yaga lokacin da ya rubuta ishiriya yace to ga wata ga ishiriya na rubuta yace amma na ba cikin ishiriniya saboda duk abin da za ka faɗi ga manzon Allah, biya da za ka faɗi girman manzon Allah, biya da za ka faɗi matsayin manzon Allah, biya da za ka kure to shi ya kure wannan kurewar don ya kure cikin wanda ya kure a cikin kurewar Allah. Kisa biya za ka faɗi annabi to ya faɗi annabi, biya da za ka so annabi ya faɗi da za a so annabi. Shi yasa idan ka ɗauko kan falaro sai ka ji ya fara sai ce halilan ya kuja bil muhassabi wanzila, yace wala tabqiya alhaibihi mutahawwala, yace wa akaran bihi magana tuhaqqa wanzila, yace ahqqun ibadillahi bil madad wal ula, yace nabiyyu lahu alal jinani mubawwa, yace halilan ya
bisa ga tafsiri yace ya ku masoya na biyu kenan halilai ya ku abin kauna ta biyu malamai suka ce kalbi wa nafsihi zuciya ta yi da rayuwa ta yi saboda su ne abokan hira ya ce ku ja ku tattaro bi gare ni mu je munzila mu sauka bi garin munzila mu sauka mu hasa kogin manzan Allah ki munzila kogin mi yake nan domin mi saboda babu wani wuri wanda ya fi daɗi an bato wanda ya kai annabi Muhammad ya ce munzila mu sauka wannan wurin wanda ya fi kowane wuri wannan wurin masoyin Allah wannan wurin ambaton abin Allah wannan wurin da Allah yake girmamawa yake darajantawa yace rawlatun min riyalil jannati tace munzila mu sauka yace wala tabqiya an haibihi mutahawwala yace wala tabqiya ce kada ku bidi mutahawwalan wata majuya an haibihi daga bari inda annabi Muhammad ashe an haibi daga bari inda manzo Allah to ka manzo Allah wa zaka riko ka ga manzo Allah wa zaka so ka kaucewa annabi wa zaka girmama ka ba kyakkyawa wanda yake kowa kyawo to wa zaka girmama saboda bi wannan din dai shine gatan ubangiji wanda Allah yake so Allah yake girmamawa Allah yake darajantawa Allah yake kallo da kallon shi yake magana da tance ne sannan yake darajantawa da daraja tai yasa ce kada ku bidi mutahawwalan wata majuya an haifihi daga bari inda annabi Muhammadu tace wa akaram bihi maganan tuharrahu munzila sai ce wa akaram yace ai ma'ana ma akaram dan tambaya ce ma akaram walele ya yi girma daga annabi Muhammadu walele ya yi matsayi daga annabi Muhammadu walele ya yi daraja daga annabi Muhammadu walele ya yi isa daga annabi Muhammadu walele ya yi cika daga annabi Muhammadu walele Allah yake so irin annabi Muhammadu walele a cikin kyawawa ya yi kyan annabi Muhammadu to wanda shine to wa akaram ai ma'ana ma akaram walele ya yi girma daga manzan Allah ta harrahu wanda za ka zaɓa ko ko munzila ka sabka bihi da shi ka wanka sai ce a haƙun ya ibadillahi a haƙun sai ce kun yi gaskiya waɗanne ne almuminina alƙalitina asadiqina almuhsinina arraqiina azzakirina addayibina ka gane waɗanne alzakirina waɗanda suka ɓoye dare wurin ambaton mafi kyawun halitta a haƙun kun yi gaskiya bil madadi da hunka yabi annabin da ya kowa isa karimin da ya kowa matsayi isasshen da ya kowa cika kyakkyawan da ya kowa kyawo amintaccen da ya kowa aminci suturtaccen da ya kowa kyawo a sutura natsaccen da ya kowa natsuwa karimin da Allah shi ke so yake son mai son shi ta ambaton ubangiji wanda Allah yake yi wa salati annabin da shi ne kadai a mala'iku yake ahmadu a cikin mursalai yake mursalin kuma yake sadiku wanda a cikin bayin Allah ya game a ko'ina ya zama muhsinu wanda a cikin iradatin lillahi ya zama qiyamu ya zama hayyu a cikin rayayyuyar rayar da zukatan mu'minai yace bil madadi da hunka hudi annabi Muhammadu wanda Allah ya faɗi girma nai yace wa rafa'ala laka zikraka mu muka dokaki sunanka muka aza shi akan kowane suna a wani wuri yace harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim yace wallahi kun yi gaskiya da hunka faɗi wanga dan lelan Allah kun yi gaskiya da hunka bisha lelan Allah kun yi gaskiya da kunka girmama wanda Allah yake girmamawa kun yi gaskiya da kunka so wanda Allah shike so shi yasa ce a haƙun kun yi gaskiya ya ibadillahi ya ku bayan Allah bil majadi da hunka yabi annabi Muhammad kunka faɗi girman annabi wal kula da dokaka ta Allah ya ma annabi Muhammad wace irin dokaka ce shine alqur'ani wace irin dokaka ce taki dukkanin wani annabi ya zamo shine annabi wace dokaka ce aza shi bisa ga dukkanin wani matsayi wanda in ka ɗebe Allahu annabi ya zama rahamanu in ka ɗebe Allahu annabi shine rahimu in ka ɗebe Allahu annabi ya zan quddusu in ka ɗebe Allahu annabi ya zan salamu in ka ɗebe Allahu annabi ya zan muminu ya zan muhamminu ya zan jabbaru ya zan qaharu ya zan wahabu ya zan rasaku wannan kowane suna na Allah sai da Allah ya ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kin zamanin abin mamaki abin tausayi ga waɗanda har yanzu sun kasa bambance me ake ce taimako sai ka ji wani ya ce ba zai so taimakon annabi ba
kaji wai bai zai so taimakon manzon Allah ba wanda har abin ya zamo cece ku ce wanda ya ce ba zai so taimakon annabi ba sai ka ce kada Allah ya sa annabi ya taimake ka sannan da ya ce ya so taimakon annabi da kai ya so taimakon annabi duk annabi ya rike taimakon shi malam duk wanda ya sa aka ambace ka Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali ko Muzammilu aka alkakar da kai ai ya gama taimakon ka da ba aka samu auren uwarka waye sa aka ba babanka mamarka da wacce sunna aka daura aurenta ashe wanda ya tsarkake ka ba ambace ka dan ladi ko dan tumba ko dan balki ba ko dan jimma aka keɓe sunan da baka da uba ashe bai taimake ka ba kamar mutum ne malai ce kan sun taimakon babana ai ne ce ba zan so taimakon ubana ba ai ko ka ce ko kan ka ce uban ka ya rike taimakon don wanda ya haife ka ya yi ma suna ya ci ya sheka yau dan ka zan kato baligi kai haure 30 ka ce baka son taimakon to me yasa da ka ce baka so da kankace ai ya taimake ka ba kada hanyar mutane sun kasa bambance miye taimakon Allah miye taimakon manzan Allah sannan miye taimakon bawa da bawa wato nan mu ma akwai taimako sannan shi sifar taimakon ma in ka koma taimako ainihin taimakon ma rahama ne to ita ko rahamar annabi Muhammadu ce idan aka ce taimako wani jinkai wani sashe ne na jinkai wanda mutum ya zo kila kana jin yunwa nan wa junan mu bayi yana jin yunwa ka bashi abinci baka taimake shi ba an kama shi an ruhe shi ka hishe shi baka taimake shi ba yana son shi aure bai da abin aure kai mai aure baka taimake shi ba yana son gida bai da gida baka taimake shi ba bai san shi awwa ba ya tashi dibgegen jahili ka bashi ilimi baka taimake shi ba to wani taimako ne manzo Allah bai guda ba baka san Allah ba sai da shi baka san Allah ba sai da annabi Muhammad baka sanya haka bauta ma Allah ba sai da annabi Muhammad hadisin ma da kaka karatu da annabin ka san shi zancen annabi ne alqur'anin ma da Allah ya saukar suwa bayi suka karantawa na annabi Muhammadu ne hajjin da aka zuwa a kewaye ɗakin Allah na annabi Muhammadu ne kai ba ma san kanka waye kai ba ainihin ka na mutum sai da manzon Allah ya zo me ya bambancin kahiri da musulmi musulunci idan ka nemi kahiri sai ka ce mai kahiri saboda mi saboda bai da la ilaha illallah to la ilaha illallah ba za ta cika ba sai da annabi Muhammad to duk taimakon da zaka ce na annabi ai yayi ma ya baka suna lokacin da za a kira ka dan binta ya baka suna lokacin da ba a san waye ubanka ba sai aka same ka da kadarin annabi yau sai ga ka kana isa da izza da gado ya baka daraja an sama hankali an sama lura an sama ilimi an sama yadda yau sai ka zama insanin kamil saboda manzan Allah yau kuma ƙarshen zance sai Allah ya kada sifan manzan Allah wanda idan ka nemi mutum annabi ya ce Allah ya halicce mutum da sifar Muhammad an ka baka hankali a cikin hasken manzan Allah sannan aka baka gani da ji cikin ilimin annabi Muhammad yau sai ga mutum yana kwambo ya yi wanka ya yi ado ya je gidan budurwar da ya kasu ba shi ya cishe ta ba ba shi ya shashe ta ba ba shi ya kula da lahiyarta ba ta shekara 18 tana gidan mahaifin da ta zo da sadakin 100 a miƙa ma ita ba don kowa aka baka ita ba saboda sunan manzan kuma ka je ka haihu a ce maɗiyanka halittattu ba don kowa ba saboda girman annabi Muhammad ashe to wanda ya ma haka ya sa kaddamo mutum lokacin da ba mutum kake aka sa ma hankali lokacin da baka da hankali aka sa ba natsuwa lokacin da baka da natsuwa to ashe wani taimako ne bai yi ma ba yau idan ka ɗaya da komi sai ka dawo ga ilimin zahiri abinda a zahiri wanda za ka yi unwani da shi yanzu da ni da kunan da a ce babu annabi gaba ɗaya babu gaba ɗaya babu kisa kowane mutum Allah ya halicce shi da sifar girma sai ce wa laqad karramna bani adama saboda ni saboda an ba mu manzon Allah an fifita mu da ba mu manzon Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya zabe ni akan kowa haka kuma ya zabe al'umma ta akan kowa idan ka koma alkiyama sai ka ga alkiyama ta wata da annabawa da manzanni da mala'iku da ruhanai da dabbobi da mutane
da itace da sammai da kasai gaba ɗaya ba wanda aka je da taimako ne ba da Muhammad to malam wani irin taimako da annabi aka yi ba wace irin rahama ta annabi bai kai mu gare ta ba wace soyayya ta annabi bai gwada mu da ba ya so mu ya kaunace mu ya nuna mu da gata yanzu kana nan daure sai ka yi hira da Allah ana duk wanda ya sallah hira shi ke da Allah da ka ce Allahu akbar Allah yana cewa faqad karramani abdi kana shiga cikin Fatiha kana karantawa Allah na baka ansa to ya sada ka ga Allah tun lokacin da baka san Allah ba ya hana ka ga hanya tun baka san hanya ba ya kyautata ka tun ba a kyautata tahowarka ba ya inganta rayuwar mu tun ba a san micece rayuwa ba wallahi da ba a san ba da ban manzon Allah ba wallahi da iyaka wasu su yo guru waɗanda kawai wanga ya kashe wanga wanga ya kashe wanga wanda ya karhi shi an mai girma matarka tana gidanka sai a zo wani shi an sheta da karhi shi mai sheta kurati kai a daure ka a sa ma sarka wallahi ka koma bawa kamin tawar da haka akai wanda ya karhi kawai sai shi kuke wanda ya kowa kuɗi kawai sai ya saye ku kuna zaune a cikin garin ku sai a buge amma saboda martaban manzon Allah yau sai ka ga mu da inci ga mu da mutunci ga mu da kamala ga mu da isa kai malam mafi daɗi a cikin bayan Allah sai kaga Allah ya fi so al'ummar annabi da kowace al'umma amma malam abin kunya wai sai kaga cikin masu wai al'ummar annabi na wai mutum shi zai kushe ma martaban manzon Allah wai kaji ana buɗan baki wai mutum na ai annabi bai san gaibi ba wai kace to ai Allah ya bashi alqur'ani wai sai ka ce to ai Allah ya sanar shi tun da Allah ya sanar da annabi ubanka ya sanar suwa bana abin mamaki da Allah ya sanar da annabi to kai ka san Allah ka ga Allah ka san yadda Allah yake to abinda Allah ya sanar shi ya sanar shi ka kai ka san abinda Allah kai ka san Allah balle ka san abinda Allah ya sanar da annabi kawai dai an ce ma annabi ya ce Allah ya ce to kai ka san yadda Allah ya ce ta bakin wa Allah ya sanar shi ka malam qur'ani ma in babu annabi babu qur'ani kamin tawar annabi akwai qur'ani wa ya san Allah wallahi kamin tawar annabi ko Allah babu ga mutane tare da Allah ya ko annabi gaba ɗaya kuma kana kawai da itace da mi aka bauta ba amma yana zuwa gaba ɗaya sai zan shi ɗaya an musulmi kaf duniya annabi ɗaya an musulmi ba musulmi shi ɗaya ne kadai sai da an ka shekara 1500 da wani abu sannan annabi ya zo duk wanda a duniya kan ne to akwai wanda ya sa Allah ko ina duhu da kawai kowa yana yadda ya kaso in babu ruwa a ta ana ta bulce bala bala haka akai in ana son a bada a samu wata kyauta mutum ya je ya yake magumuka jini kamar lokacin da mujaddadi ya zo nan duniyar sai da yazo sai a ga mutum ya daura dan walki in ana mai dan ruwa sai a ce in rana ta kama wata sai a to malam da shehu ya zo kamin wanzu musulunci wallahi da yazo Afirka in rana ta kama wata irin dan jannan da yake sai a tara mata da maza ana kidi rana saki bawon ki sai an yi badan sai a dai sai mace da namiji kawai sai su kware dan walkin ta a garin su suna bude duburan su ga sama in babu ruwa sai a zo daji ana ta bulce ana ina kwana kwance sai a bude ɗaya al'aura a dibi sama wai ruwan sama na aka bukata amma da ya zo sai ya gyara gaba ɗaya kowa yau gashi mun san Allah mun gane Allah alfarma shehu na Usman wanda duk abin da suka tutiya da shi annabi Muhammad wallahi malam da babu shi da bai zo muna nan ba kai ka shiga ba ku yawo malam da in ka shiga kambarawa ka gama cire katon walki gaba ɗaya da miji sai ga al'aura ce ɗaya arure wallahi kai ka san kana cikin ni'imar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi amma cikin alhurman annabi malam kai gida ka kwanta ka kalla in kuna dibi kuna ganin wasu tsakiyar daji abinci ma ba sanya za a yi su soya ba za ga in dabba aka kawo ɗan yadda aka hiskanta da Allah bai ga dama sai ya kaɗa ka can ba in ya ga dama sai shi gabiri wallahi amma saboda girma sai ka musulmi a cikin musulmi yayi ka mutum a cikin mutane yayi ka ummatin Muhammadu Rasulullah a cikin ummatu Rasulullah yayi ka masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi akwai ni'imar ta kai haka yau ka diba na duk wanda an wurin da mutum gudana aka faɗi shi na karibi isasshe gudana aka faɗi shakundun na Allah mai matsayi na kawai shi na aka kodawa annabin da yayi kowa cikana shi ne ake faɗi wanda
Allah bai taba kika ko sakan ba ce da sai an ambace manzon Allah yanzu ne in kai baka ambato mala'iku faɗi su kai in mala'iku ba su yi ma Allah yi shi kai in ka so shi oho kanka ba sai an cilasta ba kawai ana faɗin so annabi saboda in ka so annabi kanka ka so da ka so annabi kai ba za ka ƙara ma annabi ko idan ka so annabi kanka ka so ma sai a je aljanna ka sha daɗi da ka so annabi kanka ka so ma in ka girmama annabi kanka ka girmama in ka darajanta annabi kanka ka darajanta in ka nuna matsayin annabi kanka ka nuna annabi mai matsayi na tun babu duniya annabi isasshe ne tun ba a halice ta ba annabi masoyin Allah na tun Allah bai yi kowa ba annabi mai girma na tun babu girma annabi mai cika na tun babu cika annabi mai ilimi na tun babu ilimi ya ce kuntu nabiyan ya ce ni annabi nake tun annabi Adamu yana tsakanin ruwa da laka yake annabi Muhammad yasa wata rana Jibrilu ya zo ya dibi manzan Allah annabi ya dibi Jibrilu sai Jibrilu ya ce ya Rasulullahi na girme ma fa kaji fa annabi ya ce ya ba Jibrilu ya ce me ya hujjar ka na cewa ka girme min annabi ya ce wa Jibrilu malam sani na za a ba Jibrilu ka san da sahabban annabi da mala'iku yanzu a cikin sahabban manzan Allah annabi la ya asuna Allah shi bai saba ma Allah amma a cikin sahabbai ana iya daratar wani sai shi wani lehi idan yayi lehi sai a ce hukuncin lehin da yayi kaza saboda mu san meye hukunci ba baka gane ba kisa mai kula da irin ababen da suka faru da sahabban annabi to halakacce na malam halakacce ne duk abinda yanzu ba gamu ba yanzu sai wani shi wani abin da shi bai san laihina ba in ya tabbai mallami sai shi shi ga hanya ashe gyaran da aka mai bai san ilimi ba bai zama karuwa da waɗanda annan ba to shi sa a cikin zamanin sahabbai annabi bai sabo bai taba yi man Allah abin da bai so ba saboda haka sai sahabi zai yi wannan abin idan yayi sai a zo ga manzon Allah sai annabi ya hita hukunci to sayyidina Jibrilu yace ya rasulullahi annabi na girme ma annabi yace Jibrilu me hujjarka yace ya rasulullahi akwai wata tauraruwa wanda za ta hito a ƙarƙashin zatin ubangiji wannan tauraruwa in ta hito za ta yi tsaye ba za ta koma ba sai ta shekara 70,000 in ta shekara 70,000 za ta koma ba ta koma hitowa sai ta shekara 70,000 Allahu akbar yace wallahi ya rasulullahi na gane ta hasso 7 hasso 70,000 na gane ta annabi sai mun mushi yace to ya Jibrilu wannan tauraruwa haske na kan munajati cikin Allah a haske na yace wa Jibrilu ka san ko ni waye yace wallahi ban sani ba ya rasulullahi yace waye baka wahayi yace wallahi rasulullahi ni dai kawai rabu ce yake kawo da bararratu ta kaba zika atillahi ni ko sai a faɗa min in zo in faɗa ba yace a'a to kana so ka sani yace in ka zo me a tsakaninka da inda kaka jin wannan zance yace wallahi rasulullahi iyaka dai in ji sauti in zo yace to in kana son ka gane haka je wurin nan bude yace ya rasulullahi ba a taba bude wace ni na ce bude yace na ce ma bude Jibril da yazo sai bude wallahi na bude sai iske manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana rawa sai iske manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce a'a minka ilaika dai ya rasulullah da gare ka dai na zuwa gare ka malai an fara buɗe ma annabi hankalinka bai doka shi yasa annabi imani ka dokan manzon Allah ba hankali ba in ka ce ka auna annabi da hankali zaka zan kahiri ai imani ka dokan Allah imani ka dokan manzon Allah ba hankali ba in an ce ma annabi kawai sai ka ce yayi ka gane da an ce ma annabi ce shi yasa wata rana yana tsaye yana to inda da gane imani ka dokan annabi yanzu ba gane nan zaune ba sai dai ya haka sai ku ga na dawo sai ka ce a malam mina na kai sai ce a ba nan kohokon sai ce kohokon ta min so sai ni dan ko wani ice shi na ni dawo sai in yi haka in ce ga ice mi za ka ce min tsakanin ka da Allah ka gane to su sahabbai da annabi yayi su kawai ya yasa wata rana yana tsaye kawai yana cikin sallah sai sun haka annabi ya taka kawai sai suka ga kuma a ya dan yi haka sai ya dawo ana dawo kuma sai sun kaga ya ci gaba da sallah bayan an kare sai suka ce ya rasulullahi mun ga kana sallah ka abinda baka saba ba sai ce awo ai dan takawa nan da ni aljanna ta ni shiga Allahu akbar gashi aljanna ta ni shiga da dan yin haka sai daga in dai bo dan abin
in ni ba ku kowane ku zai iya ci ba za ku koma jin daɗin abincin duniya. Ya ce kuma daga ƙarshe ɗan shigar da ni da ni yau haka sai ni ga wuta. Ita ta ina ɗanya haka sai ta sheko ita ko tana marhaban to shi na sai ɗan kauce mata haka. Kuma sai ka ce ni. Shi yasa annabi imani ka ɗauka. To in kana son ka gane imani ka ɗauka annabi bari an aza ku ga hanya. Ka san duk abin da Allah ya na baɗi ya yi na zahiri. Yanzu ga gami ce. Yanzu ba sai yi magana da Saudiya ba? Kana musu? Ba sai yi magana da Ingila ba? Kana musu? Saboda ya zama mi zahiri. Ko? Kuma da wani an ce ma za a yi za ka ce a'a. Ko ba haka za ka ce ba? To amma yanzu da an kai fa. To abin mamaki shin waye kasarar sheka da wanda haka dumi da shi ko komi? To ka gani ta tana dauke da sirri guda uku. Sirrin gaibi. Ka san gaibi? Gaibi. Sannan tana da sirrin zahiru. Sannan tana da baɗinu. Ka san gaibinta? Gaibin shi na kasarar sheka da wanda an makka. Yanzu tana da network. Kuma tana da sabis. Wanda ɗai in babu bai raye sheka da guda. To wannan network din shi zai ya an kai network din shi zai kai ka Saudiya yanzu da ka kira kar sai ka yi magana Saudiya ko ba shi ne ba to ina network din yake a gwada mun shi gwada mun shi ina network din yake ko ba gane ba ka gane shi me yasa ba ka gane shi ba baka san akwai shi ba bisa in ka kira ta ce ma ba ka samu wanda nan ba babu network sai ka ce babu network wallahi to ina network din to mala haka annabi yake a cikin rushi ko ba gane ba wannan service din shi ko shi an nafsu shi ainihin nafsu yanzu gani malam baba gida ko ina ruhi na shi ka gane shi to kuma ina da a cikin ruhin kuma akwai nafsu ita nafsu ita ta in kana kwana sai ta juya ka amma ruhin sai ya daga sai da duk abin da aka yi babu ka gane saboda ruhu ya daga amma akwai nafsu don ita ka juya ka in kan gajinan ka juya amma duk abin da za a yi baka san shi ba to shi yasa kowane bawa yana dauke da abu uku yanzu ga ni ga jikina ina da nafsu kuma ina da ruhu wannan nafsun tana nan cikin jiki ita amma in ruhu ya daga sai ya zan babu ka to ainihin wannan ruhun shi ka sanar da bawa da Allah nafsu ita ka sanar da jiki da abin da shi ka so shi ko jiki shi ka ƙi da saƙon abin da an zahiri yanzu in na ɗauka sai a ce na ɗauka in na aje sai a ce na aje in babu rayuwa ta babu ne amma yanzu sai a ce ga ka kuma babu don in babu rayuwa to ka lalace ko to ainihin wannan ruhun shi ko shi ka munajati cikin Allah da shi aka sani Allah kuma da shi aka gane Allah to shi ka tsara sheka da Allah sai tsara zumuncin bawa da Allah ka gane ko shi sai malam duk abin da ka sani Allah ya shi yanzu a zahiri Allah ne ya kara wani son annabi to a wannan ruhu din tanan aka son manzon Allah tanan aka gane manzon Allah tanan aka gane masoyin manzon Allah tanan aka gane girman manzon Allah yanzu sai ga mutum yanzu yana nan zaune lahiya lauga ni ga muna zance da kai sai ga nayi shu to anan ne annabi yake sadar da duk abin da yake so cikin Allah shi yasa nan yana zaune sai ya ce ma yanzu nan da nan sai in bude wayata kawai sai in kama Saudiya duk abin da aka yi ko ba haka ne ba sai me yasa to me yasa da shekar ita kaga dai duk wannan ne wannan network din nan to a wannan network din da ka sani wallahi da shi zaka ga abin da zai jawo ma cikin waya to wannan network din shi ka sadar da duk abin da annabi ya so shi sadar suwa sai ya sadar shi kai tsaye shi da Allah ya ka sadar suwa zuwa gare shi ko ba gane ba tun da ya haka kawai ya ga aljanna ya dawo ya aikata abin da yake so shi yasa malam in kana sanin Allah ka san Allah sannan ka san kanka ma kafin ka san Allah yanzu ga mana duk wanda an wurin ga wanda an bayyana ya san kwanon gumi ba bai san kwanon gumi ba kai ko kai da ka cin kwanon gumi ka san kwanon gumi to yanzu malam abinda zan dan baku misali yanzu ka tafi ka aure gumi yanzu ba sai a ce kwanon gumi ba wallahi ko wace shinkafa kwara guda ba kwara guda ta ba tana da badini tana da zahiri kwara shinkafa guda zan aza hankalinku da za ku gane ta fara shinkafa akwai wani tana dauke da kwara 10 akwai wani tana dauke da kwara 100 cikinta akwai mai kwara 50 akwai mai kwara 5 cikinta ita kanta
lokacin da duk ka shuka kwara guda za ta hito ma da kila kwala ka zangar ne ta tana iya hita 100 ko 200 to 200 din nan ita ko tana kowace guda na iya wata na ɗaukar 200 wata tana ɗaukar 300 wata tana iya ɗaukar 20 wata tana iya ɗaukar 30 haka Allah zai sa cikin wannan kwara idan aka so kwano guda an ka zuba cikin tukunya an ka sa ruwa kwano nawa aka yi suwa to ya an ka yi karu ina ya hito kuma gane ba kwano guda na an kasa tukunya sai ta cika don Allah kwano nawa za a zubawa to kwano ina ta hito don Allah abin mamaki wannan kwarar da an kasa cikinta tattaku ta hidda kwarori da yawa in ka bi kwara wadda an ka zuba da wadda ta ta hito wacce ta yi girma to misa ta yi girma misa bata zanta idan irin wadda an ka zuba ta ba malam ka kalli Allah ka dibi aikin Allah ana gwada ma shi amma sai hankali kana dagawa za ka zuba kwano guda amma kwano nawa za a cikawa to idan ya hito wado Allah sai ka ji ana gumi ga afki gare shi sab mai afki kila Allah da ya tashi ya baka wannan ciki ne akwai 20 ko 100 saboda haka kasa sai ya Allah ce 100 duk su hito ko wace kwara ta yadda 100 sai haga ya cika ya yi soro kila kuma Allah bai data sheka ba kila mai 20 ta ko mai 10 sai haga dai ta zan dan rabin tukunya ba gane ba malam Allah ya kara mu da